Kai. Don't want peace. Kai lakui. Ne ma ya samu. Kai ya ka aji kai. Kai lakui. Kai. Ya ka aji abinci. Ga abinci ne kai kuma ya kuka. Ajiye abinci a gaban ka wannan yanayin duniya ce ta mun zafi. Najeriya ta mun zafi. Na tuni wuya. Wallahi Najeriya nan ya mun zafi. Da ta ishe ni. Ya ka ajiye abinci kuma kake kuka? Ya baran yi kuka ba. Maganin bera na siyo a wani kemis. Na barbada a ciki ina gama ci kawai in mutu ni na ishe ni wallahi na gaji da duniya. Ban gane me kace ba ƙara gaya min. Maganin bera na siyo na barbada kukan karshe nake ina gama ci in mutu sai kai kuma dan kwaɗayayyu ka zo haddasa da hannu sai ka ce yanzu ka mutu. Tunda ka fi kowa kwaɗayi ba ka da aiki sai kwaɗayi. Shi kwaɗayi dama kwaɗayi ba shi kana da son kwaɗayi. A goban ka ga abu an ajiye ka zo ka ci. Albishirinka wasa nake ba ban sa komai ba ƙarasa ci. Wallahi ban sa wallahi ƙarasa ci. Wallahi ban sa komai ba wasa nake ba. Dama akan ina gama kukan sai in barbada sai in ci. Allah ka ci. Wani iskanci. Allah ya ma kare kama inda na yarya da shi kenan da sai kiyamar ka. Mutane ba ku da aiki sai dai ku zo ku ga mutum na cin abu kwaɗayi kawai ya muku yawa da na sani ma na barbada da gaske ka cika mutu.